Musa. Kamfanin da yake aiki aka ce masa an yi zamba cikin aminci a wannan kamfani, kuma wai Malam Musa ake zargi da wannan aiki. Ya yi matuƙar mamaki domin bai taɓa tunanin yin irin wannan abu ba. Da farko dai kamfani ya fara ƙwace duk motocin da ya mallaka har da sabuwar motar Fatima. Fatima da jin wannan mummunan labari hankalinta ya matuƙar tashi kuma ta sauya wa Malam Musa. Sadi ce. Labarin Malam Musa. Ya ku yara ku matso kusa, yau zan ba ku labari na mutunci da karramawa. Labarin wani mutum mai suna Malam Musa. Labarin Malam Musa yana da darussa masu yawa gami da gaskiya da juriya da kuma yadda za ka rayu cikin farin ciki da kowa. Malam Musa wani mutum ne mai matuƙar son iyalinsa. Yana da matarsa mai kyau Fatima da 'ya'yansu biyu, wato Aisha da kuma Amina, wacce take ita ce tauraruwa a idanunsu. Suna zaune a cikin wani gida mai kyau cike da farin ciki da annashuwa. Kusan kowace maraice Malam Musa zai zauna da iyalinsa ya ba su labarai ko kuma su yi wasa tare a falo mai ɗauke da kayan alatu. Fatima ma tana shirya musu abinci mai daɗi kuma gidansu yana cike da annashuwa da farin ciki. Malam Musa yana aiki tuƙuru a wani babban kamfani kuma yana alfahari da yadda yake kula da iyalinsa. Har ma ya siya wa Fatima sabuwar mota mai kyau a ranar da ta haifi ɗanta na fari, wanda hakan ya sa ta yi farin ciki sosai kuma take matuƙar ji da wannan mota. Amma wata rana wani abun baƙin ciki mai girma ya faɗa wa Malam Musa. Kamfanin da yake aiki aka ce masa an yi zamba cikin aminci a wannan kamfani, kuma wai Malam Musa ake zargi da wannan aiki. Ya yi matuƙar mamaki domin bai taɓa tunanin yin irin wannan abu ba. Da farko dai kamfani ya fara ƙwace duk motocin da ya mallaka har da sabuwar motar Fatima. Fatima da jin wannan mummunan labari hankalinta ya matuƙar tashi kuma ta sauya wa Malam Musa. Labarin ya bazu kamar wutar daji kuma wasu maƙwabta ma suka sauya masa kallo. Rayuwa ta fara yi musu wuya sosai, kuɗi sun fara ƙarewa kuma abubuwa sun fara lalacewa. Wata rana Fatima ta tattara duk kayanta ta ce za ta tafi. Ta ɗauki babbar 'yarsu Aisha kuma suka koma gidan iyayen Fatima da zama. Malam Musa ya ji zafi mai tsanani a cikin zuciyarsa, amma sai wani abu mai ban mamaki ya faru da shi. Ƙaramar 'yarsa Amina, wacce bata wuce shekara 6 ba, ta riƙe hannunsa kam ta ce, "Baba, ni ba zan tafi ba, ina tare da kai, zan zauna da kai a kowane hali, daɗi da wuya." Ya yi matuƙar farin ciki kuma ya ji daɗi, inda ya fara ji a ransa lallai akwai wanda yake tare da shi. Ya rungume ta da ƙarfi kuma ya san cewa yana da wani abu da zai riƙe shi a matsayin nashi. Ba da jimawa ba, Fatima ta aiko da takardar saki. Malam Musa ya duba takardar da idanuwansa masu cike da hawaye, kuma ya sanya hannu a cikin takardar. Ya san cewa babu yadda zai yi ya tilasta mata zama da shi, tunda dai ba shi da kuɗin da zai iya riƙe Amina. Ba shi da kuɗin da zai iya riƙe ta, amma ya tabbatar mata da cewa zai riƙe Amina. Malam Musa ya fara sayar da duk wani abubuwa da suka rage a gidan, talabijin, firij da dukkanin wani abu na buƙata. Wani mutum ya zo da niyyar zai siya wannan kaya har ma da gidan. Bayan an yi ciniki, Malam Musa ya sallama mai, ya siyar masa da komai. Bayan ya tafi, kawai sai Malam Musa ya ga ashe wannan kuɗi ba kuɗi ba ne na arziki, kuɗin ganye ne. Abin ya matuƙar ba shi mamaki da jin haushi. Hankalinsa ya tashi, gashi ya sai da komai mutumin ya kwashe, sai fankon gidan kaɗai ya rage. Takaici da baƙin ciki ya sa ya bar gidan ba tare da ya san inda za shi ba. Ya riƙi 'yarsa Amina suka ci gaba da tafiya domin fafutukar rayuwa. Ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sadi domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora. Ku yi min sharing da comment da kuma like, don hakan shi yake ƙara min ƙwarin gwiwa wajen kawo muku daɗaɗɗen labarai har ma da tatsuniyoyi. Malam Musa ya rasa komai shi da Amina sun tafi daga gidan, ba su san inda za su je ba. Amma kamar yadda ake cewa idan Allah ya rufe hanyar can, to yakan buɗe maka wata. Wani tsohon abokin Malam Musa mai suna Audu, wanda ya kasance bakanikensa ne,
a lokacin da yana da hali. Ya samu labarin abin da yake faruwa da shi. Malam Audu mutumin kirki ne da tausayi. Ya ce wa Malam Musa, Malam Musa, kada ka damu, mahaifina yana da wani ɗan ƙaramin ɗaki a bayan gidansa. Za ku iya zama a can har Allah ya buɗa. Malam Musa ya yi farin ciki sosai kuma ya yi godiya sosai ga Audu. Haka suka fara sabuwar rayuwa a wannan ƙaramin ɗaki. Amma duk da haka, Amina tana tare da mahaifinta. Malam Musa bai taɓa yanke ƙauna ba. Kowanne safiya zai tashi da wuri ya yi wa Amina abinci sannan ya tafi neman aiki. Daga ƙarshe ya samu aiki a wani babban wurin gini. Aiki ne mai wahala sosai. Zai ɗauki kaya masu nauyi, ya motsa duwatsu, ya haɗa siminti. Tun daga safe har yamma, jikinsa zai yi ta mai ciwo da daddare. Amma idan ya tuna cewa yana iya yin komai ne saboda Amina, sai ya ji ƙarfin gwiwa. Yana samun duk kuɗin da yake buƙata, wanda za su ci abinci kuma su sha, su biya 'yan buƙatunsu. Rana mai gidan ginin wata hajiya ce mai arziki sosai. Ta kira Malam Musa, ta lura da yadda yake aiki tuƙuru da kuma gaskiya. Ta ce masa za ta ba shi rayuwa mai kyau, za ta ba shi kuɗi da mota da gida da duk abin da yake buƙata. Idan har ya amince, zai zama saurayinta. Malam Musa ya yi tunani sosai. Yana buƙatar kuɗi, kuma wannan wata babbar dama ce. Amma sai ya tuna da mutuncinsa da kuma abin da yake koyar da Amina. Ya san cewa cin amanar kansa don dukiya ba zai kawo masa farin ciki na gaskiya ba. Da ladabi ya ƙi amincewa, ya ce, na gode miki sosai, ina so in yi rayuwa cikin farin ciki har abada, amma ba zan iya yin abin da kike so ba. Mutuncina yana da muhimmanci a gare ni, wannan yasa ba zan karɓi wannan aikin ba. Don haka ya daina aiki a wajen ginin, domin Hajiyar ta fusata sosai. Amma fa labarin bai ƙare ba a nan. Allah yana tare da masu gaskiya. Ba da jimawa ba, wani abu mai girma ya faru. Kamfanin Malam Musa na baya sun ci gaba da bincike, kuma daga ƙarshe sun gano gaskiya. Sun gano cewa Malam Musa ba shi ne ya yi zaluncin ba, wani ne ya aikata laifin. Da suka gane kuskurensu, sai suka nemi Malam Musa, suka ba shi haƙuri, kuma suka ba shi dukkanin abin da yake buƙata. Sun yi matuƙar farin ciki da gaskiyarsa da jajircewarsa da kuma yadda yake da mutunci. Kamfani ya sake dawo wa Malam Musa da aikinsa a matsayin babban manaja, kuma ba wai kawai hakan ba. Sun ba shi gida, sun ba shi mota da duk abin da yake buƙata na yau da kullum. Wannan ya nuna cewa gaskiya tana biyan kuɗinta. Da Fatima ta ji labarin nasarar Malam Musa, sai ta dawo wurinsa tana son su yi sulhu. Tana mai cewa ta yi kuskure, amma Malam Musa, wanda zuciyarsa ta riga ta warke daga raunin da aka yi masa, ya riga ya ci gaba da rayuwarsa yadda yake a yanzu, da kwanciyar hankali da farin ciki. Ya miƙa mata takardar saki, ya sanya hannu a kai, ya ce zai ci gaba da kula da 'yarsa Aisha da ke hannunta, kuma zai tallafa mata a rayuwa, amma ba zai yi zaman aure da ita a matsayin miji ba. Kuma Malam Musa ya koyi cewa mutunci da jajircewa da kuma ƙauna ta gaskiya su ne mafi muhimmanci a rayuwa. Ya ci gaba da rayuwarsa da Amina cikin sabon gidansu, suna rayuwa cikin farin ciki da kwanciyar hankali.